Shi ana haɗa kai ne a musulunci akan kalmar Allah, akan la ilaha illallah, akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan da musulmai za su haɗu, kowane yana da'awar shi musulmi ne, sai wannan ya ce kaza, wannan kuma ya ce kaza saɓanin, to abin da zai haɗa su shine a duba a ga cikinsu wane ne ya yi daidai da alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya saba ma abin da ya daidai da alkur'ani sai ya bar nashi ya dawo kan alkur'ani. In aka wannan ya bar nashi tunda ya saba ma alkur'ani, ya saba ma sunna, ya dawo kan daidai alkur'ani, wannan ya bar nashi ya dawo kan alkur'ani, kaga haɗin kai ya samu. Amma duk wanda ya tsaya can gefen ya ce a sai dai kai ka bar naka ka juyo kan nawa, ko wannan ya ce ka bar naka ka juyo kan nawa, ba ana magana a dawo kan alkur'ani da sunna bane, to wannan ba shine haɗin kai ba. Haɗin kai shine a riƙe igiyar Allah. An ce igiyar Allah ita ce kalmar tauhidi, ita ce musulunci, ita ce alkur'ani. To a tsaya akan shine Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi sa'in sa game da wani abu, to ku maida shi zuwa ga Allah da manzansa. Kai ka ce ga yanda za a yi ko ga matsayi, wannan ya ce gashi, sai a tsaya ga a to tsaya me Allah ya ce kuma me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan aka tabbatar daga abin da ya tabbata daga alkur'ani da sunna, to sai ka yi haƙuri, ka bar naka, ka bar ra'ayinka, ka bar fahimtarka, ka bar ra'ayin shehinka da malaminka da kowa naka. Ni ma in bar ra'ayin malamina da shehina da kowa, wancan ma ya bari, sai mu dawo akan alkur'ani da sunna. Shine sai kaga kai ya haɗu. Amma idan mutum ya ce a aini fahimta ta ko fahimtar malamina ko shehina ta fi fahimtar ka da malaminka da shehinka, tambaya a farko ita ce wa ya gaya maka taka fahimtar ta fi tashi? Wa ya gaya maka fahimtar shehinka ta fi fahimtar shehin shi? Ka gani in aka bari haka ya zama kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowa yana alfahari da abin da yake da shi, to ba za a haɗa kai ba. Hanyar haɗa kai ita ce, shi yasa malam ya ce ai riko da igiyar Allah da kuma haɗuwar kalmar musulmi akan kalma ɗaya da nisanta duk abin da zai kawo rarrabuwa, to wannan shine asalin haɗin kai. Shine asalin haɗin kai. So da haka in an ce haɗin kai a musulunci, ba ana nufin kana da aƙida da ta saba mata alƙur'ani da sunna, riƙe ta. Kai ma kana da wadda ta saba mata alƙur'ani da sunna, riƙe ta. Wannan shi aƙidar shi ta yi daidai da alƙur'ani da sunna, ya tsaya a kai, sai a ce kuma ku haɗu, kanku a haɗe yake. Kai ba zai haɗu ba. Kai ba zai haɗu ba. Abin da kai zai haɗu shine sai duk wanda yake bisa abin da ya saba ma alƙur'ani da sunna ya yi haƙuri ya bari, dan ba aiko mai wani abu ba sai alƙur'ani. Ba tilasta shi ya aiki da komai ba sai a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya bar duk wani abu, duk wata fahimta, duk wani tsari da ya saba ma alƙur'ani da sunna, wannan ma ya bari, sai a dawo a tsaya akan alƙur'ani da sunna. Idan aka tsaya akan alƙur'ani da sunna, martaba da matsayi yana ga wa? Yana ga Allah, yana ga alƙur'anin da sunna. In malaminka ya yi daidai da alƙur'ani da sunna, wai yanzu ba fa martabar ta koma kan malamin wannan ba ne, an bar malaman wannan, a'a, ta koma ne kan alƙur'ani da sunna. Kuma duk wanda ya riƙe Allah da manzansa, matsayi da martaba za ta shafe shi. Allah ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Saboda haka in mutum yana neman girma ne, ba wajen saba ma Allah ake samun girma ba. Girman daman na Allah ne, kuma girman na manzan Allah ne, sannan sai muminai waɗanda suka yi riko da abin da Allah ya saukar, abin da manzan Allah ya zo da shi, to su ne za su samu girma. Duk wani girma da mutum zai samu wanda ya saba ma daga alƙur'ani da sunna, to kaskanci ne, kaskanci ne. Saboda haka kada mutum ya ɗauka don zai tara ɗalibai gaban shi ko zai tara magoya baya suna mutunta shi, suna girmama shi, in dai akan abin da ya saba ma alƙur'ani da sunna ne, to wannan ba girma ba ne, ƙasƙanci ne, don zai zama ma mutum wulaƙanci ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa mu dace.